Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel namu na Shagari TV. Kamar yadda kuke gani yanzu mun kawo muku bidiyo ne akan Atoshi. Idan har kana tare da mu to kai kokari ka kalli wannan bidiyo farko zuwa ƙarshe domin kada a ci gaba da babu labarin abubuwan da suka zo aka amfana da su mu ba mu yi ba. Atoshi coin ne wanda ake mining, kuma dalilin da yasa ba mu kawo bidiyo da wuri ba saboda bincike. To alhamdulillah manazarta, masana, masu ilimi da fasaha wanda suka fi mu manya daga gare mu sun riga sun gama bincike akan shi. Mun ƙara da namu kuma an gama, an riga an samu kwanciyar hankali akan shi. Abu ne mai kyau, kada mutum ya yi wasa da dama. Ba ko naira za ka sa ba, wannan mining za ka yi kuma ana samu. Da farko zan ga muku cewa kana rajista da wannan Atoshi sunan shi. Kun san muna da Satoshi, muna da su Pi Network, Ranek, Bitcoin Legend da sauransu. To wannan shi kuma sunan shi Atoshi, ya fara da A, wancan kuma Satoshi. To wannan kada mu yi wasa da shi saboda kusan duk binciken da aka yi an tabbatar abu ne mai kyau kuma free ne. Ba wuya wajen rajista. Kana ƙara rajista za su ɗauki coins ɗinsu su baka kimanin na dala 14. Wannan coins ɗin za su baka, wannan darajar da na ga muku na dala 14, za su baka coins ɗinsu guda 25,000. Coins ƙwaya ɗaiɗai har 25,000. Shin ko kun san ko nawa wannan coin ɗin zai koma idan har aka yi launching ɗin shi ya kasance cikin kasuwa, ya faɗa a exchanger? To kusan me wannan project ɗin ma yana da ma'amala, ko in ce yana mu'amala da CZ wanda muka fi sani da founder na Binance. Allah ya bamu nasara. Kada in cika ku da surutu, bari mu ga da ake rajista da shi. Kamar yadda kuke gani, idan kana cikin kallon bidiyo namu a Shagari TV, za ku ga alaman da muke nunawa har kullum cewa mutum ya danna wannan alama gashi nan a sama. Fatan mun gani gashi nan a sama. In ka danna wannan ɗan arrow ɗin da kuke gani, zai nuna maka mun rubuta link a ƙasa nan haka. Za mu ce muku ku yi rajista, ga link nan kuna gani. To kana danna wannan link ɗin shine zai ɗauke ka kamar yadda kuke gani. Idan ka danna link, idan za ka rajista kenan. Idan kuma kana cikin group ɗinmu to za ka ga akwai link da muke turawa. Kana danna link zai zo da kai nan. Idan ya zo da kai nan, nan za ka sa email ɗinka kamar yadda kuke gani. Za mu fara ɗaya bayan ɗaya, sai mu sa email ɗinmu. Idan ka sa email ɗinka, akwai abin da nake so in nuna. Tun farko idan kun duba daidai inda na zagaye, inda wannan arrow yake motsawa, za ku ga na ba da space. To akan ka ba da space za ka iya rajista, ka je ka danna wannan sign up, sai ce maka ai abin da ka sa ba daidai ba, bayananka ba daidai ba. To wancan ne saboda ka ba da space. Sai ka je ka yi delete so ɗaya wurin .com ɗin nan kamar yadda kuke gani, sai mu delete. Kun gani ya dawo babu space yanzu, mun sa email ɗinmu daidai. To idan ka sa email ɗinka, abu na gaba sai ka zo ka danna wannan da kuke gani, send code ɗin nan. Ga guri nan za ka sa shi idan sun tura maka ta email ɗinka. Enter verification code. Za ka danna send, za su tura maka saƙo ta cikin email ɗinka. Kamun ka danna wannan send ɗin, idan kana so ka yi sauri sai ka zo ka sa password ɗinka, ka maimaita password. Fatar mun fahimta. To yanzu za mu sa password ɗinmu. Gashi bayan mun riga da mun sanya password namu kamar yadda kuke gani, za ka zo ka danna wannan alama. Za ka ga wani bracket nan sai ka danna shi akan cewa ka yi agree da dukkan tsare-tsaren wannan platform. Sai ka danna shi da yatsa kamar yadda kuke gani. In kun lura za ka ga da muka danna ya nuna alaman good. To yanzu tunda mun riga mun yi, me na gaba? Kawai sai ka zo ka danna send. Wannan send code ɗin za su tura maka wani code domin su yi verifying email ɗinka. Sai mu danna shi kamar yadda kuke gani, gashi yana searching. To kamar yadda kuke gani, idan ya ƙare ga abin da zai nuna maka. Abin da nake so ku nuna, za ku ga wani alama nan, ko ga kuma wani alama nan. Ana so ka ɗauko wannan ka zo da shi cikin wannan wurin ya zama daidai. To amma ta yadda za ka zo da shi, za ka aza yatsanka
a wannan inda aron yake sai ka jawo shi zuwa nan har sai yayi daidai da wannan abu. To kamar yadda kuke gani zamu yi gashi na sa yatsa na jawo ya zo daidai sai mu saki. Kun ga yayi good. To wannan shine yadda ake sai su tura maka. Kun ga nan sun ce sun tura mana sent, sun tura mana da saƙon ta email. To me zamu yi? Kawai sai mu je cikin email ɗinmu. In ka ci sa'a za ga ya bayyana a saman wayanka kamar yadda kuke gani. Gashi ya bayyana a saman wayanmu. Gashi nan sun tura saƙo. To yanzu zamu jawo kamar yadda kuke gani. Idan kun duba za ku ga saƙon da suka turo mana nan. Atoshi sai mu danna shi mu shiga ciki kamar yadda kuke gani. Bayan mun shiga sai mu danna domin mu ɗauko wannan code ɗin da suka ce sun tura mana. Code da suka tura mana idan kun duba za ku ga gashi a ƙasa 0500 sai mu danne da yatsanmu. Idan ka riƙe ba sai ka kwafi ba. Kun gani 50091 sai mu yi kwafi sai mu yi minimizing sai mu dawo cikin Atoshi ɗin sai mu zo mu sanya wannan code da suka tura mana ta email a nan. Wannan shine yanda ake cikin sauƙi. Kun ga mun sa kawai sai mu danna sign up. Idan kun kula ba wani wahala sai mu danna sign up. Gashi register mu ya riga yayi successful, ku rinka kiyayewa. To kun ga bai wuce da mu ko ina ba yanzu amma register mu yayi. Idan ka ga na ma successful ba sai ka sake dannawa ba zai wuce da kai ko ina ba. Abin da yake jira gare ka kai downloading wannan application nasu. Register to download app. Dole sai ka sauke wannan. Shine hanya da ake bi. Wannan application nasu sunan shi Atoshi amma ba za ka same shi a Play Store ba. Saboda kaucewa scammers ba su dora shi a can ba. Yanda zamu yi sai mu danna download kamar yadda kuke gani. Kana danna download din nan zai yi downloading ne daga nan zai maka download cikin wayanka. Ya sauke ma shi a cikin wayanka da kake amfani da ita yanzu. Download kawai za ka yi sai ka jira shi. Da ka danna download ka ga inda zai kawo ka kamar yadda kuke gani. Idan ya kawo ka nan wayanka iPhone ce ko Android. Kun ga muna using Android sai mu zaɓi wannan Android download. Idan kuma iPhone ce sai ka ɗauki iOS. To mu wayan mu Android ce. Kun ga za mu danna wannan kamar yadda kuke gani sai mu danna shi kamar haka. Kana danna shi zai yi searching kamar yadda kuke gani. Idan yayi searching in kun kula gashi ya ce mana download anywhere a nan. Kawai sai ka danna shi. Idan ka je ka danna download tun farko ka ga bai ba ka ɗan jira. Baya nuna alaman ka danna a wata waya. Amma in ka jira zai wuce lafiya ƙalau. Wannan shine hanya mafi sauƙi da ake bi a yi register. Idan mun shiga ciki za ku ga abubuwa domin ku ƙara tabbatar da wannan project ɗin. Kuma kada ku yi wasa da gayyato mutane, free ne. Saboda yanzu a cikin wannan project ɗin babu wanda yake da matsayi face mai kawo mutane. Ba wani bayanai ne ake zuba ba balle ka ce ana bibiyar bayananka tunda mun san akwai harka na cewa a samu bayananka a hacking ɗinsu. Idan kun kula yanzu a ƙasa za ku ga mun riga mun yi downloading ɗin application ɗin. Gashi an nuna mana offin. Duk wanda ya kula. Kun gashi an nuna mana alaman good mun gama downloading sai mu danna wannan offin ɗin kamar yadda kuke gani. Kun ga gashi bayan mun danna sai nuna mana daga Chrome muka yi downloading ɗin shi ba Play Store ba. Don haka za mu danna setting. Chrome ta bamu ta amince daga gurin ta muka yi downloading ɗin shi. Gashi nan sai mu yi install ɗin shi. Kun ga ya bayyana Atoshi Global. Kun ga ba mu samo shi a Play Store ba. Idan za ka jaraba ka gwada searching ɗin shi a Play Store ba za ka samu ba. Kamar yadda kuke gani sai mu yi offin. To bayan ka yi offin za ka yi allowing ɗin shi. Abubuwan da za ka ba shi dama a kai gashi yana ce maka to take a picture and record video. Gashi sai mu danna allowed. Ina buƙatar kuma access ga hoto. Shikenan abubuwan da yake buƙata. Gashi yanzu ya buɗe. Kamar yadda kuke gani wannan shine pejin da zai buɗe maka. To amma yanzu ba mu sa account ɗinmu ba. Wannan app ɗaya ne. Yanzu ya za ka kai login ɗin account ɗinka. Za ku duba duk wanda ma yake son wannan application bayan ka ƙara register. Idan kana so ka samu app ɗin cikin sauƙi idan wayanka ta kasa ka duba a shagari channel na Telegram namu za mu tura da application. Wayanda suke tare da mu a WhatsApp group kuma za mu tura musu
da wannan. Sannan idan kuna kallon bidiyon mu muna aje muku link na kowane group namu, na channel ɗinmu ne, na Telegram ne ko kuma na WhatsApp ne, duka za mu aje muku. Duk wanda ya shiga ciki yake bukata ya magana za a tura mai da wannan application ɗin. Kamar yadda kuke gani yanzu, bayani nake so in yi akan wannan abubuwa da kuke gani. Duk bayan wasu awa 3, 4, 5 zaka zo kana claiming, kana daddanna su. Idan kana daddanna su za su na baka, suna bada coins ɗinsu kyauta. Inda yake taruwa wannan coins nasu za ku duba a nan. Shine gurin da suke sakawa. Duk wanda ya duba da kyau zai ga nan sama inda nake nunawa zai ga babu komai, my Atoshi. To yanzu ba mu yi login ba, bayan ka riga ka saki application ɗin, yanzu sai mu yi login. Ya za ka yi login? Kawai sai ka zo ka danna ga wani alama nan a sama, kun gan shi? To ko baka danna shi ba, kana iya zuwa ka danna na ƙasan nan inda za ka ga an rubuta me, gashi nan, domin kai login a account ɗinka. Kun ga yanzu gashi ya buɗe mana, ba komai a nan, ba mu yi login ba. To sai mu zo mu ƙara danna wannan, muna so mu sanya account ɗin domin ya buɗe mana. Amma hanya mafi sauƙi, ku yi haƙuri, zan yi back domin akwai hanyar da ya fi wannan sauƙi. Shine ka danna wannan ɗaya daga cikinsu, kun gan shi? Ɗaya daga cikin ka danna zai baka dama ka yi login da abin da ka yi register, email ɗinka da password ɗinka. Sai mu danna shi kamar haka, shine mafi sauƙi. Muna danna ɗaya daga ciki, kun ga nuna mana cewa mu sa email, mu sa password. Idan wayan mu ce sai mu ce save, ta yi mana saving. Yanzu za mu rubuta email ɗinmu. Email ɗinmu shine Usman. Sai mu zo mu sanya password namu. Bayan mun sanya email ɗinmu, mun sanya password namu, in wayan mu ce mu danna save, sai mu danna login. Wannan shine login, kawai sai ka danna shi. Kana danna shi za ka ga gashi yanzu, gashi ya buɗe mana. Idan kun duba yana nuna mana dukkan abubuwan da za mu dinga yi, kun gani? Yana nuna mana yadda yake taruwa. To yanzu gashi mun yi register, amma ku duba a sama za ku ga bai bamu wannan 25,000 da yake badawa ba. To kaɗan jira kaɗan, yanzu nan za ku ga ya samu na. Za mu ɗan refresh, za mu ɗan jira, ko kuma ka ɗan shiga wani wuri ka dawo, like account ko kuma team. To za ku ga ya samu na. Sannan yana ba da force guda 100 ga dukkan wanda ya register. To yanzu za mu ɗan danna wannan force ɗin. Za ku ga sun ba mu kyautar wannan coins ɗin kusan guda 25,000. Kun ga wannan sun riga sun ba mu. In kun kula gashi nan, registration plus 100 post gashi nan. Wannan shine wanda suke bada. Yanzu gashi yana ɗan searching. In ya ƙare za ga sun samu na wannan kyautar da suke bada. Sannan akwai abin da nake so in nuna muku. Idan kun duba da kyau, ku duba wannan da kyau, wannan alamomin da na zazzagaye, za ku ga sun yi bishi-bishi. To sai sun ƙara wannan awowin, sannan za ku na claiming duk bayan wannan awa. Yanzu wannan bayan awa 5 da minti 58, awa 5 ne. Duk bayan awa 5 za ka zo ka danna, kana samu. Ba wai bayan awa 5 ba, akwai wanda awa 5 ne. Kun ga yanzu wannan yanzu in kun duba sura minti 58, mu danna shi mai claiming. Wannan sura awa 2, wannan sura awa 3, wannan awa 1, wannan awa 4, wannan awa 5. To haka abin yake. To in kai register, na ga muku suna ba ku kyautar coins guda 25,000. To sai ka danna account domin mu jira, saboda ba instantly suke sawa ba. Idan kun ga yanzu gashi sun samu na, muna danna account, kun ga gashi, kun gani $13. $13 suka bamu, amma yana a rufe, ba a baka dama ka saida ba ko kai wani abu da shi. In kun duba gashi nan, sun bamu na sun bamu gashi nan coins ɗinsu guda 25,000, adadin $13.32 To wannan shine abin da suka bamu. To ya za kana dinga samun wannan coins ɗin nasu? Hanya mafi sauƙi, duk bayan awanni 5-4 za ka kama dawowa cikin wannan site ɗinsu, kana danna wannan, ka danna wannan, za ka ga yana ƙaruwa a nan, yana ƙaruwa a nan. Kun ga gashi nan sun samu na a balance ɗinmu a sama. Duk wanda ya duba zai gani. To abubuwan da nake so in ƙara nunawa a nan,
idan ka yi register kamar yadda kuka san Pi network ana haɗa security circle, to wannan security circle ɗin shi wannan gurin ne. To amma in ka yi inviting mutane, ya za ka yi ka inviting mutane ga guri nan invite. Kawai sai ka danna shi da yatsa. Kana dannawa za ka zo ka danna wannan alamun share link a ƙasa idan kun duba kun gan shi. Wannan shi ne alama ga shi nan. Kana danna share link zai baka dama ka yi copy kamar haka. Kun gani? Ga copy nan a sama. Ga shi nan ina nuna duk wanda ya duba zai gani. To nan ne za ka danna copy. Kana danna copy shi kenan ka yi copy link ɗinka. Kawai sai ka tura ma abokanka. Free ne ba a sa komai. To ku duba ga bayanai. Idan ka riga ka tura ma abokanka wannan, sai mu duba a sama. Duk kai referring wani za su baka kyautar wannan coins ɗin guda 25,000 kuma again. Kamar yadda kuke gani. Ga shi nan a rubuce. Kun gani? Gashi nan sun ce invite new user to register boss account, duka da naka da nashi sun da suka ce mai get 25,000 Atoshi for free. Da kai da wanda ka gayyato za ku samu 25. Kaga wannan da na gayyato kenan ya yi register ya samu 25,000, ni ma da na gayyato shi na samu 25,000. Kamun lokaci ya zo ya yi su daina badawa. To kun ga yanzu wannan shine. Sannan abin jin daɗi wannan Atoshi ɗin akwai kasuwa da take ci a cikin shi. Wannan upgrade da kuke gani akan inviting suka yi shi. Idan kai inviting mutane shine za su yi upgrading ɗinka. Wannan shine kasuwansu wanda za ka iya order abubuwa ba yanzu ba. Za mu ga yadda tsarin kasuwan yake. Kun ga blockchain love marriage out. To kasuwansu ta tsara abubuwa da dama wanda kai da kake mining wannan na san nan gaba kaɗan za a ba da dama. Still ma mutum zai iya yin order wani abu amma da kuɗin shi kamun su ba da dama su launch wannan. Abin da nake so in nuna ga dukkan wanda yake mining wannan ko kuma wanda zai yi. Zan zo in danna wannan alaman da kuke gani na sama. Gashi nan alaman kan mutum. Domin kana iya sa hotonka kuma ka canza sunanka. Saboda akwai sunan da duk kai register da shi, wannan ne za a kama bayyana ma duk wanda ka gayyato da kai da za a gayyato wani da wanda ya gayyato ka. To amma za ka iya canza shi. Sun sama email ɗinka a matsayin sunanka. To za ka iya canza shi ya tashi daga matsayin suna ka sa sunan da kake so kamar yadda kuke gani. Wannan sunan shi sai mu sa Usman Abubakar. Sorry, ba a sa space. Sai dai ka yi wani dubaru. In ka sa space ba zai wuce ba. Ina so in ga mana ne. Kun ga yadda sunan shi yake. To da zarar ka sa space ba zai wuce ba, amma kun ga alaman da na sa. Duk wanda ya duba zai gani na sa wani alama ne na gap. Ban sa space ba saboda in ka sa space ba zai wuce ba. In ka karanta bayanan nasu za ka gani ba a sa space. To wannan shine suna, sai ka zo ka danna wannan alaman confirm domin kai saving sunan da ka sa. Yanzu shikenan ka riga ka yi saving. Sunanmu ya dawo Usman Abubakar. Wannan shine. Sai kuma abin da ban nuna ba shine ku duba wannan alaman. Kun gan shi? Payment settings. Gashi nan. Payment settings. Payment setting ɗin in ka danna shi za ka ga wuri ne na password. Ka danna nan domin ka saita password idan ka tashi cire kuɗi suka ba da dama akan wannan. Idan ka danna za ka yi, za su ce maka ka danna send. Su tura ma saƙo ta email ɗinka domin me ID verification ne. Za a tabbatar cewa kai ne kake so ka canza wannan. Wannan shine mataki na farko da za ka bi. Sai mu danna send kamar yadda kuke gani. Yana nan yana verifying. Mu duba da kyau. Ya kamata wannan abubuwa da zan nuna mu yi haƙuri mu kalla saboda muhimmancinsu da kuma abubuwan da suke nufi. Kamar yadda dai muka yi ɗazu da zamu register, za mu sake jawo wannan abun kamar yadda kuke gani ga gurin da yake. Idan ya yi daidai, kun ga bai yi daidai ba kenan. Ya ɗan wuce. Sai mu sake jawowa sai mun sa shi daidai da inda ɗan uwan shi yake. Kun ga yanzu ya yi. To yanzu me muke jira? Za su tura mana saƙo ta email ɗinmu domin mu yi confirming. Mu ne muke so mu saita wannan payment password. Kun ga sun tura mana saƙo.
gashi ya bayyana a email ɗinmu. Sai mu jawo, sai mu duba in riƙewa za mu yi ko kuma mu kwafa 185529 sai mu zo mu sa kamar yadda yake 185529 shine code ɗin da suka tura mana. Sai mu yi confirm gashi nan. To bayan mun yi confirm za ku ga sun ce mu saita nambobi guda 6. Wannan nambobi guda 6 da za ka saitawa ka sani su ne idan ka tashi cire kuɗi. Idan ba mutum ya san wannan ba ko ka fashi password ɗinka, in dai bai da email ɗinka a wayan shi ko ka bashi password ya shiga account ɗinka ba zai iya cire komai ba. To mu kiyaye. Yanzu za mu saita password ɗinmu. Sai mu kiyaye. Idan ka sa nambobi na farko za su sake cewa ka maimaita don ka tabbatar. To sai mu riga da mun sanya. Kun gani? Mun riga yanzu mun saita payment password wanda in mun tashi cire kuɗi mun riga mun saita. Idan kun kula kuma har thumbprint akwai. Wannan ba za mu saita ba saboda ba namu ba account ɗinmu bane. Na ƙanina ne. To kamar yadda kuke gani mun riga mun saita. Idan mantawa ne kai ga gurin forgot password. To kowa yayi kokari da gaggawa yayi wannan kamun dama ta zo ya kasance ana iya transferring coins ɗinka wani ya cire ma abu wanda bai sani ba. To wannan shine hanya mafi sauki da za ka yi setting payment password ɗinka. To kamar yadda kuke gani yanzu za mu dawo baya. Akwai abin da nake so in nuna mana mai muhimmanci. Yanzu idan kun duba za ku ga alamun wannan mutum ɗin, za ku ga alamun hoto kuma. To za ka iya canza wannan hoton ka sanya hotonka kamar yadda kuke gani. Za mu danna shi kamar haka sai ka zo ka zaɓi album daga cikin wayanka. In kuma ɗauka za ka yi yanzu sai ka zo ka ɗauka. To idan babu hotonka kuma sai ka zaɓi wanda kake da ra'ayi a kan shi. Ko hoton wani abu ne amma kyawu dai ka sanya hotonka ya fi kyau bisa ga ka ɗora hoton wani. To muna duba hoto ne wanda ya fi dacewa mu ɗan sanya domin mutane su gani su ga yadda ake canja hoto. Ba wani wahala a ciki. Dole dai sai ka tsaya kana zaɓawa ne. To amma dai ko da ban sa ba na san mutane sun ga yadda ake ɗora hoto ko in ce yadda ake canzawa. Ka cire wannan hoton ka sanya hotonka. Ba wani wahala. To kamar yadda kuke gani wannan sai na ɗora shi a matsayin hoton mai wannan account ɗin. Bayan ka ɗora hoton sai mu zo nan mu duba kuma kun ga hoton ya riga ya hau. Ga guri nan inda aka ce team center. Wannan team center ɗin zan nuna muku shi menene shi. Za mu dawo baya. To wannan filin wannan wurin da nake zagaye muku in kun kula za ku ga background ɗin wani fili ne da itace haka. To shine ake nufi idan kana so ka canza shi. Shine za ka zo ka danna wannan team center ɗin sai ka taɓa shi kamar haka. Kun gani? Za ka iya canza kuma za ka iya ɗauko wani daga wayanka. Ga guri nan daga wayanka ka ɗora wani hoto da kake so a nan. Mun fahimta ai. To amma yanzu sai mu fara daga wannan sai mu ce wannan muke so. Wannan kawai sai ka danna shi kamar haka. Kun ga yadda zai kasance kenan a wannan wurin. Kawai sai ka danna confirm a ƙasa. Gashi nan kawai shi kenan ka canza. Wannan shine yadda ake canza wannan abubuwan kamar yadda kuke gani. Bayan haka kuma akwai abin da nake son ƙara nuna mana. Kamar yadda kuke gani idan ka dawo fuskan gidan naka za ku duba wannan alaman security cycle wanda nake so in yi bayani a kan shi. Idan ka kawo mutane ko da 5 ne to kai adding ɗinsu a security cycle naka domin coins ɗinka ya rika samuwa. Kamun a zo a rage bada shi da yawa. Kada mu yi wasa da wannan dama. Idan kun duba a ƙasa za ku ga sun ce muku add an existing user. To wanda ka gayyato dama shine za ka danna nan. In ka danna nan sai ka zo ka rubuta email ɗin shi a nan. Daidai yanda yake. Kana danna sai ka danna search. Wannan search ɗin a sama. Kana danna search za ka ga sunan shi ya bayyana lafiya ƙalau sai ka danna add. To za ka yi haka har ka tara mutum 5 su kasance a safety level ɗinka. Mutum 5 ne ake saitawa. Wannan shi zai ƙara gudun mining ɗinka. To mu fahimci wannan. Wato abubuwa na gaba idan ma kana so kai da kanka ka yi research akan wannan Atoshi ɗin. Da farko za ka duba nan don ganin information nasu ko wurin chat da su. Kamar yadda kuke gani da inda suke sakin abubuwa sai ka zo gashi nan. Za ka bi su a Facebook da Twitter don ka ga abubuwan da suke wakana a tattare da wannan. Bayan haka ka tabbatar an nuna maka email ɗinka ya yi verified. Wannan kenan.
na karanta wani bayanin nasu akan za su buɗe Telegram inda za a kasance ana communicating da su. Shi kuma idan sun buɗe za ka zo ka danna wannan chat da kuke gani. To za mu danna shi kamar haka. Ok, masha Allah, sun ma buɗe. Na san ƙila buɗewan yau ne don jiya na duba ba a buɗe shi ba. Yau ko jiya da daddare. Kun ga gashi nan inda za ka yi following ɗinsu. Telegram ɗinsu kenan, Atoshi. To kun ga sun buɗe muna channel ɗinsu, sai mu danna shi kamar haka. Kana danna sai ka zaɓi Telegram account ɗinka sai ka bi su. So kun ga yadda ake. Kun ga gashi yanzu na zo sai ka danna join a ƙasa. Domin ka dinga samun update a kai. Kun ga yanzu mun shiga. Kun ga wani update da suka saki. Da ka yi register suna gaya maka cewa mining ne. Mining patron ne. Gashi nan kana register za ka samu $13 instantly. Sannan gashi suna mana bayanin cewa withdrawal coming soon. To wannan ba abu ne na wasa ba, gaskiya kada mutum ya yi wasa da shi. Coming soon withdraw. Akwai abin da nake so in nuna. Shine farashin wannan duka wannan abin da suka bamu na guda 25,000. Duk guda ɗaya a kuɗinmu na Najeriya bai wuce 0.23 naira ba. 0.23. To kun ga ko naira ɗaya ya kai, kana da na kusan $13. Sannan gashi ƙwaya ɗaya an ce 0.23. Sannan in ya zama naira ɗaya, kai kuma coins ɗinka guda 25,000, sai ka ce naira ɗaya so 25,000 ya baka 25,000. To in ya haura ya zama naira 10 fa, ko ya zama wani kuɗi masu tsoka ga kake da godiya da jin daɗi akan wannan abu. Sannan abin da nake so in ƙara mana shine duk bayanin da kake so ka samu akan ka ga wannan masu kamfanin da bayanansu, sai ka zo ka danna wannan wave a ƙasa. Gashi nan. Wave za ka shiga ga bayanansu da ma yadda aka tsara shi. Kun ga farashin shi ma ya bayyana a nan. Duk wanda ya kula zai ga farashin Atoshi. Kun gani price of Atoshi 0.0005329 USDT Atoshi. Kun gani? To bayani akan shi. Dukkan wanda yake so san bayani ga bayanin da ya fara. Waye Atoshi? Sai ka karanta. Ka ta zuwa ƙasa duk wani bayani da kake bukata sun yi. Kai har ma da waɗanda suka ƙirƙiri abin da manyan da aka gayyato akan wannan project ɗin. Idan muka je ƙasa duk za ku gani. Za ku gan shi inda ya hoto da CZ. Nan kun ga duk wuri ne da za ka ɓata lokaci ka duba kamar yadda muka yi. Ka kalli bayanai da dukkan harkan jaridu da aka yi publishing ɗin wannan abun. Gashi nan da manyan da suke ciki da kuma yadda abin ya samu ɗaukaka. Wannan da kuke gani shine mai wannan abun. Sannan za ku zo nan ku duba ga lokacin nan ya yi hoto da CZ ne wanda yake da Binance, wato CEO na Binance. Gashi nan kuna gani. Idan kun duba za ku gani. Gashi nan duk shine yana tare da manya. Wannan abin ya samu karbuwa. Iya bayanin da za ka samu bai wuce wannan ba. Ka je ka yi research a duk inda ake research akan wannan Atoshi. Ba abu ne na wasa ba. Sai mu zo mu duba da kyau mu gani. Wannan abun ya kamata a ce al'ummarmu sun yi ƙoƙari sun shiga tun da wuri kamun a zo a rasa su daina bada. Kun gani? Duka inda ya kamata ka samu update akan su ga guri nan. Sun riga sun ajiye. Wannan shine hanyoyin da za ka bi ka kasance kana samun update ko ka yi bincikenka akan shi. Ubangiji Allah ya datar da mu. Allah ya ba mu nasara akan shi. Kuma sun yi sanarwa sun ce za su ba da dama a yi withdraw very soon. To kun ga ba mamaki kaga abin ya bayyana a Binance. Daga nan kuma ba mu san darajar shi za ta kaya ba. To kada abin mu a baya. Allah ya shige mana gaba. Kuma Allah ya dace da mu. Wannan duka bayani ne na celebrities wanda kuke gani na duniya a harkan online, a harkan crypto. To duk shine na aka tara celebrities na duniya. Muna gani wanda su sun shahara ne akan harkan online za a ce, ko akan harkan crypto. Idan mun duba da kyau duk za mu ga gashi. Daga cikin site ne za ka zo ka duba ka gani abin da suke nuna maka. Domin ka samu tabbaci, ka samu kwanciyar hankali akan wannan Atoshi ɗin. Ba abu ne na wasa ba. Mu yi ƙoƙari mu shiga makayan mu. Free ne. Ba a sa komai a ciki. Allah ya shige mana gaba. Allah ya ba mu nasara. Sannan in ban manta ba, na nuna hanya da ake bi
domin mutum ya yi ƙoƙari ya shiga kasuwa. Hanyar da ake shiga kasuwan kuma hanya ce mai sauƙi. Ga shop nan ma a ƙasa, ɗazu na nuna muku website na bayanansu. Idan ka shiga shop za ga abubuwa wanda kake so ko kake ra'ayi, ko na mata haka, ko agogai, ga su nan da jikuna kana da. Duk za ka yi order wanda kai za ka biya kuɗi personal a jikinka kamun su ba mu wannan coin ya zama transferable wanda za mu yi order da shi. Kun gani? Suna da kasuwa a ciki. To wannan shine bayani. Duk wani ƙarin bayani da kuke so za ku iya biyo mu a Shagari channel, ko kuma ku duba mana ajin link. Idan kuna bibiyan mu kuma ta cikin YouTube, da mai son ya yi register a YouTube, mun nuna muku inda ake ɗaukar link. Fatan ba za a manta da alaman subscribe ba. Shi yana taimakawa wurin da an saki bidiyo ka sani. Kamar yadda kuke gani, musamman in ka danna ƙararrawa, shi duk lokacin da muka saki ba zai wuce ka ba. Ka zaɓi all. Wannan shine yanda ake. Allah shige mana gaba. Ya bamu nasara baki ɗaya.